wani na tambaya akan kiran sallan as-salatu, a kiran sallan farko ne ko a na biyu? Maganar tana da tsawo, amma kawai in za mu amsa da sauri sai mu ce a kiran sallah na biyu ne. Masu kiran sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su biyu ne, Bilal da Ibn Ummi Maktum. To good. Kai, wato mas'alar tana da akwai fiqhu a cikinta. Hadisi mafi inganci sai ya ce Bilal baya kiran sallah, Bilal yana kiran sallah a farkon dare, shi kuma Ibnu Ummi Maktum makaho ne, don haka baya kiran sallah sai an ce mashi asbih, gari ya waye, asuba ta yi, sai ya tashi ya kira sallah. Ina fata mun gane. Good. Ijma'an Bilal ne mai cewa as-salatu khairu minan nawm, ba Ibnu Ummi Maktum ba. Ijma'an qaulan wahidan. To amma hadisin da kuma bai kai wannan inganci ba, sai ya kawo a kisan a akasin haka. To amma in ka lura ba a kiran sallah sai lokacin ta yayi, ko ana kiran sallah kafin shigar lokacin ta? To ta ya Bilal zai kira sallah tsakan dare lokaci bai yi ba? Ban san ko mun gane ba. Saboda haka akwai kalkila cikin matin din. Ibnu Ummi Maktum din shine yake bacci, sai ya tashi ya ɗauka asuba ta yi, sai ya kwatsa kiran sallah a tsakar dare. Shi ko Bilal ba zai kira sallah ba sai lokaci yayi, dan ya san lokaci yana gani shi. Ban san ko an fahimta ba. To a bar karatun sai bayan sallah. Wanda ya ce sujada ba'di ana yin tahiyya ko sallama. Na'am, ana yin tahiyya ko da yake shi ne kauli mai rinjaye, amma akwai kauli daban da cewa ba a yi. Yarinya ce ta yi aure bayan shekara ɗaya mijinta bai kusance ta ba, za ta yi idda, me zai hana? Za ta yi. Wani na tambaya wai akan lokacin salatul rakatayil fajr, wai cewa kuma ana iya yin ta ko bayan sallan asuba, sannan kuma ya haramta idan liman ya tayar da sallah mutum ya ci gaba da yi. To salatul rakatayil fajr dai ana yin ta bayan fitowar alfijir ne kafin sallan asuba. Za a iya rama ta bayan sallan asuba. Wannan matsala ce ta sabani. Malaman malikiya sun tafi akan ba za a rama ba, suna da magana mai tsawo kwarai a ciki. Akwai hadisi ingantacce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana rama, wato amma malaman malikiya suna da maganganu da yawa akan wannan hadisi, cewa kyale shin da aka yi meye dalilin kyalewa. So ala kulli halin su a wajen su ba za a rama rakatayil fajr ba. In an riga an yi sallan asuba shikenan, saboda la salata ba'da subhi hatta tatlu ash-shamsu. Wannan ya ce haƙorinsa na ciwo, shin zai iya amfani da magani na kurkuren baki a cikin azumi? To in ya tabbatar ba zai haɗiye maganin ba, ba zai wani abu ba zai wuce bakinsa daga maganin ba, amma mafi kyau dai kar yayi. Amma in ya dame shi yana buƙatar yi kuma ya tabbatar ba zai haɗiye alar rik ba, shikenan. Wannan ya ce iyalinsa ce za ta je unguwa, sai ya ce mata bai bari ba idan kika fita a bakin auren ki, me yasa aure yayi arha haka? Sai ta fita, ta saku koko ta saku. To in dai har ma malamai za su ce maka a fim ma in an yi saki ya saku, to balle wannan min babu aula za su dogara da hadisin salasun jidduhunna jiddun wa hazaluhunna jiddun su ce a fim ma an yi saki ya saku, to balle wannan a talaqul mu'allaq ko. Akwai maganganu. Zahiriya sun saba a cikin wannan kaulin, sun tafi akan saki bai yi ba.
saboda mutum ya rabu da abin da baya hannunsa ne a watan ya allaka sakin da wani lokaci kuma lokacin bai yi ba, kuma su da yake kasan suna bin zahirin nasi sun nemi a sunna an taba yin haka wani mutum ya ce in an yi kaza na sake ki, to saboda haka tun da basu gani kuru-kuru a nasi ba kawai sai suka ce to bai yi ba. Ibn Taymiyyah yana da tafsir mai faɗi a cikin wannan matsala, bai tafi a kaulin zahiriya ba, bai tafi a kaulin malamai, amma dai malamai gaba ɗaya in aka ce maka jamhur, kai kuma in kana son zaman lafiya ka tsaya tare da jamhurin malamai. Jamhurin malamai wato an san jamhur ba jamhur irin na Hausa ba na zagi, jamhur majority, ai ya wuce majority in aka ce jamhur, sai dai a bar shi kawai a majority dan shi ita ce kalmar da ta zo. Daukacin malamai sun tafi akan cewa in mutum ya irin wannan sakin matarsa ta saku, saboda haka karka yi kawai don Allah, ka girmama zamantakewanku, ka kiyaye aurenku.